To bara mu ma dai mu tofa albarkacin bakin mu a cikin wannan satin na ga ta tattauna akan topic din Rakiya da ita da Hamisu Breaker. Na farko da ni ban gama abin zaki a ciki ba. Rakiya Musa ina cewa ki fatan alheri kuma lafiya ki kalau. Soyayya ce kuma ban fiye jojin mutum idan ya abu makamancin haka ba akan soyayya. Hasali ma idan ka ji mutum ya ce wasu rabu da masoyinsa bai ji komai bai ji bacin rai da wani ciwo a ran shi ba ya lafi salin alin to fa shine mai wadarin gaskiya ran bai investing kanshi a soyayya ba. Rakiya Musa abin da ta je cika saki baki a wajen show din Hadiza gaban kina faɗan abubuwa har da sharba hawaye na ji daɗin shi ni dai ban ji daɗin shi ba. Saboda na farko ke mace ce kuma duba da irin society din da muke ciki za a ci gaba da jojin ɗinki ne. Ita dai Hadiza gaban ta samu likers da viewers abin da take so kenan a show din ta daga ita ki. Ke kuma fa wannan abin da kika fara zai yi binki har illa masha Allah domin har cewa kika idan kika yi aure ma kaza dai har zuwa ƙarshen zancen. Kafin da shiga ɗaya magana ba na rufe taki ba na jin ɗinki akan halin da kika shiga soyayya ce wani lokacin ba hankali soyayya kai gare ta ba har ta jefa maka soyayya wanda ma kowa za ga yana cewa ba ku dace ba kai kuma ka ji ko shi kake so kuma kai ma ka san din wai ba wadacewa kai ba ko soyayya ce sai kuma mu koma magana ɗayan bawan Allah na farko da ita rake bata ambaci sunan shi ta ce da shi take ba to koma a ce da shi take wai ba yana nufin wai zamu zo mu dora masa sun gari shafin mu na zagin shi saboda bamu tabbatar da bangaren shi ba bamu ji labarin daga bangaren shi ba to a ce ma shine na farko za ta iya yiwuwa fa ya daina santa ne to yana ganin kada ya aure ta kuma ba santa yake bai bata mata lokaci ya janye jikin shi za ta iya yiwuwa akwai wani halayya da ta nuna masa ko kuma wani halayya da ta masa ko da ya gano daga baya ya ga gaba ɗaya bata cancanta ya aure ta ba amma fa wani labari da na gani na yawo da ban tabbatar da gaskiya bane wai ya je ya aure a ɓoye saboda ita ya yaudare ta wanda duk wannan dalilin da na faɗo ba wai shine yake nufin wai za ka gudu ka bar mutum kuna soyayya ba daga da ga mutum ya daina birki ka ko kuma ka canza ra'ayi kan mutum ko kuma kana ƙara neman wani auren ka san ba auren shi zaka yi ba ka je ka same shi ka sanar da shi haka kuma mata daga da kika ba wani saurayi dama ya turo gidanku daga ne ya kamata ki je ki sanar da sauran da samarin da ke kulawa ki fita haƙƙin su idan ba haka ba kin fada cikin mayaudara haka zalika idan kai namiji ne baka gaya mata baka canja ra'ayi akan ta kai ma ka shiga cikin mayaudara